Assalamu alaikum warahmatullah. Wani abu ya daure mun kai yau da nake son ne sharing da al'umma. Musamman wanda suke fuskantar irin wannan matsalar ko suke samun kansa irin wannan yanayin. Kun ga yara da kuke gani? Ku yi hankali da yara. Zan ba da labarin incidents guda uku don su zamto izina a gare mu. Wato idan manya suna yin abu a gaban yara suna ganin kamar yaran ba sa observing ko kuma yaran ba sa lura. To yana daga kyau daga rayu din nan da ka saurari wannan bayanin. Ka canja mentality ɗinka akan wannan abu. Farko ina son ku sani cewa masana tarbiyya da masana psychology na yara sun tabbatar da cewa yaro baya koyan abu ta hanyar magana, wato abinda ka faɗa masa sai abinda ya gani da idonsa. So yaranmu sun fi koyan ɗabi'unmu da muke aikatawa akan umarnin da muke musu. Which means idan kana son kai wa yaro tarbiyya ya fahimci tarbiyyar, to abinda ake so kai masa shine ka dinga yin abinda kake son yaron ka yi. Now mata da yawa a cikin gida su suka fi zama victim na wannan matsalar da zan tattauna yau. Ke ce kina da aure amma kuma at the same time kina kulaye-kulaye. Ki je gun wannan, ki je gun wancan, wannan ya kira ki a waya, wannan ya ce wannan. So kina tsalle-tsallenki, kina yi kuma a gaban yara saboda kina ganin cewa ba su da hankali, ba su kai su sani ba. You are wrong. Yaro ne yake faɗa, yake cewa yake ba da labari a cikin abokanansa a makaranta. Yake cewa ai babarsa tana da shi yana da baba guda uku. Kun fahimta ko? Yana da baba guda uku. Da yana da ɗaya a nan, yana da ɗaya a can, yana da ɗaya a wani guri. Sannan abin da nake son ku fahimta shine ai yaro ba mahaukaci bane. Duk wanda ya azume role ɗin baba, kai ka san me wannan yake nufi. Zai iya cewa uncle ɗinsa ne, zai iya cewa wani dan uwa ne ko haka dai, but amma duka bai ci ba. Incident na biyu, wata baiwa Allah ta taba gaya mun take ci da ni dan Allah na bata shawara. Babarta tana bin maza kuma tana da aure. Nace how is that possible, ya kika sani? Tace am I stupid? Nace shekarar ki nawa? Tace mun she is just 14. To ya ka kike hawa social media? Ita dai tana hawa social media saboda babarta ma tana social media. Isa ma sai ta bude account secretly take observing babarta. So kun ga kenan ashe duk abin da muke yi yaran mu suna gani, kuma time will come da za su aiwatar da abu makamancin wannan. Sai incident. Wani yaro ne, babarsa tana da saurayi. Sun daɗe suna relationship. Yaron nan ya zauna ya sa ma babarsa ido. A lokacin da nake muku wannan magana, yaron nan bai fi shekara 12-13 ba. Ya zauna ya sa ma babarsa ido har ya fahimci cewa babarsa tana yin night calls. Ya san daga ƙarfe nawa zuwa ƙarfe nawa take night calls ɗin. Sannan ya gane cewa babarsa tana fita ba da izinin babansa ba, kuma ya san sanda ake fita. Sannan ya fahimci ma cewa akwai wani namiji wanda yake zuwa gidansu, yake yin hulɗoɗi, ba wai shiga gidan yake ba, amma yana zuwa, kuma babar za ta leƙa waje su yi magana, ya bata abu ko ita ta bashi abu. Kai har ta kai ta kawo, yaron nan ya shiga cikin wayar babarsa ya ɗauko evidence na cewa tana hulɗa da maza. Wallahi bai mata magana ba, kawai sai samun babansa. Kaji babu ga abin da yake faruwa. Wallahi tallahi yaronta ne ya gano wannan matsalar, kuma baban yana zaune a gidan amma bai gane ba, sai yaro ne ya gane. So don haka duk abin da zamu mu dinga kalkula cewa yara sun san abin da yake faruwa, kuma suna ganin abin da yake faruwa. Sannan haka nan akwai wasu ɗabi'u da muke yi a gaban yara. Misali akwai wanda ba sa ɓoye mai ƴaƴansu mu'amala auratayya. Zaki tashi da daddare ki sa wasu ɗamamin kayanki da sunan zaki gurin mijinki a gaban yaranki. Yaranki sun san me kika shiga yi. Sannan haka za ku ringa shige da fice kuna wasu abubuwa babu kaya don kawai kuna ganin yaranku ne is normal. Tsakani da Allah fa kowa ya san abin da ya dace da abin da bai dace ba. Akwai wani restricted age da ya kamata a ce yaro ya san irin waɗannan abubuwan ko bai san waɗannan abubuwan ba. Amma ba zai yiwu ka dinga misbehaving, kuma yara su ringa ɗaukan misbehavior ka suna zuwa suna kaya makaranta. Yanzu da za ku ringa zama da malaman ƴaƴanku, ni ina zama da malaman ƴaƴana. Ba na sati biyu ban je na ga malamin yarana ba, na san abin da yarana suke ciki, ina da mai sa musu ido, kuma na san halin da suke ciki. So ko halayya suka ɗauka ta banza kafin ta zama wani abu, na dakatar da ita. So da yawanku abin da kuke ba ku sani ba shine yaran nan suna komawa makaranta su je su ba mu abokanan su labari. Wallahi tallahi wannan baiwar Allah na tabbata, yanzu kowa a makarantar su yaran nan ya san cewa tana kawo maza gida kala-kala, kuma kowa ya san tana cutar mijinta saboda ga yaran ta nan ya yi confessing. So don haka abin da nake so da mu shine mu gyara irin waɗannan ɗabi'un. Ba komai za ka dinga yi a gaban yaro ba. Sannan idan kuna yin abu kuna underestimating ƴaƴanku, to billahi lazi la ilaha illa huwa, za ku sha kunya kuma za ku sha mamaki. Yanzu yara ƙwaƙwalwarsu ta wuce yadda kuke tunani.
Yanzu yaro na he's just 9. When I was 9 years old, wallahi tallahi ban san abin da yaran nan ya sani ba. To tell you that generation din wa'annan yaran, the generation din mu ba za ka taba comparing ba. Sun fi mu fahimtar abubuwa wallahi tallahi har na girma na kai matakin balaga ban san namiji yana saduwa da mace ba. Saboda babata da na kure ta wata rana nace sai ta gaya min ya ake a haihu. Ce mun te kawai in kai ne haihuwa ta ruwa ake sha, in ka sha ta ruwa cikin ka zai kumbura, in ka zo haihuwa sai cibiya ta bude kawai sai yaro ya fito ta cibiya. Sannan da zan shiga secondary babata ta zo na da take gaya min cewa to fa idan ka gama ta taho kai nan tai can. Contact idan kai da mace sai ka mata ciki. Ciki ne zai shiga. Kana son a baka dan da ba naka ba? Nace a'a. Tace to in ka gama ci wallahi tallahi har na shiga JS2. Ban tabbatar wannan abun ba haka bane ba sai da wata rana aka zaunar da ni a makarantar da aka yi min wani bayani da ya daure min kai na koma na samu babata nace mata kinji tai shiru tace to maganan gaskiya da kai baka kai ka sani ba amma yanzu tunda kai baligi ne ka kai ka sani shi ma wallahi akwai matakin bayanin da taimun wanda ban fahimta ma a lokacin ba kawai tashi ne a zuwan na fahimta sai daga bayi tukuna na gane me yake faruwa so dan haka da Allah da annabi mu dinga controlling irin wa'annan abubuwan irin wa'annan behaviors din da kuma irin abubuwan da zamu ringa bari yaran mu suna sani akan mu'amalan mu da kuma wasu abubuwan mu ni I'm not God kuma bazan dauki bulala in ce sai na hana zina ko sai na hana masu mata masu fasikanci kuma za masu fasikanci ba but amma dai wannan aspect din ina gaya muku it's not healthy yaran ku suna bata ayyan wasu a makaranta wasu suna wa yaran su tarbiya mai kyau yaran ku suna bata musu tarbiya saboda me ku ba ku da tarbiya ba ku da da'a komai a gaban yayan ku kuke ba ku saka hijabi yawa wannan shine nasihata Allah ya sa mu gyara assalamu alaikum.